Alhaji Dahir Barau mangal tabiya dai kai ne ga tan jahar mu ko ba su ganewa akwai fama ko yanzu sun gane kunan su akwai kallo tunda yaudara ce aniyar su da saurama za su gane sun bata miyar su akwai fama tunda baba ya gane labban su akwai kallo martabar ko barkwa ya kenan da saurama kun yi yaudara mun rike wannan akwai fama za ku gane kun cire tayar ku akwai kallo tunda dai batulci ya yi kin ku da saurama shi dan agwagwa ya raina sassan sa akwai fama ta kamar sa launin gashin sa akwai kallo baka darajar ko barkwaya da saurama dan ka ci arzikin ko barkwaya akwai fama tunda ko ka bar ko barkwaya akwai kallo ya akai kun ka zarke mu da saurama ma'aikatan mu kun ka zabiyan su akwai fama ko ina ana nan da kun ku akwai kallo da kun fito ana dada zagin ku da saurama za ku girbi shukar halin ku akwai fama alhaji ya bu karfin tukun ku akwai kallo mangalar kudi ta so baba da saurama inda za ka za mu bi sashin ka akwai fama martabar ka ta wuce yan kwaya akwai kallo bari mu tsaya uba galawal baba da saurama baban fahadi muna yaba halin ka akwai fama kowa yana bidar shaidar ka akwai kallo ta sai zan yi rashin mama da saurama ala sanya kwanciya hutu mama akwai fama mama abun samu akwai kallo ajiya murja Allah jikan mama da saurama aljanna sa ta zama gidan mama akwai fama Allah jikan ki mama uwar baba akwai kallo shi arzikin sa ya zarce kwatance da saurama zaki uban maza karshen zance akwai fama mai addiya fara zo sabu zarce akwai kallo cirki ka dau uba da diya baba da saurama yau ka dauki wage ban fada halin ba Yayan mage ba su dadin goyawa akwai kallo kuma babu mai hana mu mukada su da saurama babu mai hana mu mu yanka su akwai fama wani rabul asaji ke wa karga akwai kallo da hadi e dubu sai ceto da saurama dan uwan Alhaji Bishir taso akwai fama majar garin mu sun Hausan Batu akwai kallo sai rikice kamar zin ya kwaya da saurama talaka azarin su in za mu bata dukkan zarin su da saurama ko yanzu sun gane kuran su Alhaji Dahir Barau mangal tabi'a dai kai ne ga tan jahar mu ko ba su ganewa da saurama ko yanzu sun gane kuran su Dahir mangal babu bai daurai ni ba ko yaushe ilahu kai kake min Allah na na kofar kwaya Allah ji mun san darajar ka ga wakar dan halag da ke san dangi na me ma tsaya uban lawai babbar gayya kare shi ilahu kar ka bar shi da yan gangan da saurama ko yanzu sun gane kuran su Alhaji Dahir Barau mangal tafiya dai kai ne ga tan jahar mu ko ba su gane ba rabu salati kayo da diga Rasul ga tanyan yara na kofar kwaya Allah ji mun san darajar ka domin saka yarda mai tukan yin tsantsara me ma tsaya uban lawai babbar gayya yin wake mai ma tsaya uban kowa baba da saurama ko a yanzu sun gane kuran su Alhaji Dahir Barau mangal tafiya dai kai ne ga tan jahar mu ko ba su gane ba tabiya baba Dahir mangal babu bai daurai ni ba zaki ko watare ka ba zai motsa ba na kofar kwaya Allah ji mun san darajar ka kisa boda misa ka gagartar ba me ma tsaya uban lawai babbar gayya kowa ya tafi kaza ya sanya yo kwaba da saurama ko a yanzu sun gane kuran su Yo. Ganeba
yau yayi dace na kofar kwaya Allahu mun san darajar ka mai max aya a yanzu dai sun tantance mai max aya uban lawai babbar gayya na kofar kwaya duniya ke yin zance da saura ma ko a yanzu sun gane kuran su Allahu tayar bana mun ganta tiya dai kai ne ga canja har mu ko basu gane ba Sasu da kewa karka da saura ma ko a yanzu sun gane kuran su Allahu tayar bana mun ganta tiya dai kai ne ga canja har mu ko basu gane ba in zaki ka shaga ban mafarauta oga na irman banna babu bai daurai ni ba in zasu yi su gaba su barka dau babbar guga na kofar kwaya Allahu mun san darajar ka masu munafunci sun gaba sun hada jinga me max ya uban lawai babbar gayya GOC wakilin ka ba zai dace ba da saura ma ko a yanzu sun gane kuran su Allahu tayar bana mun ganta tiya dai kai ne ga canja har mu ko basu gane ba muryar ka muke jira muna zalki baba dalir mun banna babu bai daurai ni ba ka suna wando kai muke bi dan babba na kofar kwaya Allahu mun san darajar ka kafar ka kafar mu uban fadila mu je baba ne max ya uban lawai babbar gayya daga inda ka ja mu za mu bi ka uban gayya da saura ma ko a yanzu sun gane kuran su Allahu tayar bana mun ganta tiya dai kai ne ga canja har mu ko basu gane ba alkhairin ka sidar mu ko basu gane su basu duba ba na kofar kwaya Allahu mun san darajar ka amfanin kofar kwaya basu wai ga ba ne max ya uban lawai babbar gayya yau san yi butulci dole su gane kuran su da saura ma ko a yanzu sun gane kuran su Allahu tayar bana mun ganta tiya dai kai ne ga canja har mu ko basu gane ba da saura ma ko a yanzu sun gane kuran su dai kai ne ga canja har mu ko basu ganewa da saura ma ko a yanzu sun gane